Guys, assalamu alaikum, barkamu da wannan lokacin, barkamu da sake kasancewa da ku a wannan YouTube channel din namu na Hausa HACKME. So ga wayanda suka kasance tsohon members namu ne na cikin wannan YouTube channel din, sun ga mun canza mai suna daga Mubison TV mun maida shi Hausa HACKME. So akwai saura kuma wayanda suna nan insha Allah za su biyo bayan wannan kenan. So dalilin da yasa kuka ga mun tai hutu sakamakon wani abu ne wanda hutun mu har ya ja mu wajen wata uku haka zuwa dai. So sunana dai Abbalu NBC, yana da kyau muku bayani duk da na san akwai sababbin membobi wa'inda ba su da shigowa ba. So okay, so abinda za ku yi shine ku yi ma wannan YouTube channel din subscribing domin za mu rika kawo muku update sosai da sosai a yanzu wa'inda kuma za su yi amfani da ku. Sai dai akan abin da ya shafi hidimar waya networking, wato abin da muke kira da ilimin cyber security, ilimin hacking. So mun yi posting da dama, ba wai YouTube channel din ne ba mu yin posting a cikin shi ba. So mun yi a website din namu, muna da website guda biyu wanda muke yawan posting a cikin su. So wayannan website din za su taimaka maka ta yadda zaka koyi abubuwa da dama, sannan kuma ba tare da ka ɓata lokacin ka ba. Za ka koyi abubuwa sosai a kankanin lokaci. Mun yi rubutu, mun yi posting mai kyau mai amfani, kuma mun yi post tools kamar guda akalla sun kai 80 ma a cikin wannan website din. Website din guda biyu ne, amma website ɗaya daga ciki ya dan fi ɗaya ne. So abinda za ku yi kai tsaye shine ku samu ku shiga cikin wannan YouTube website din namu kafin mu fara posting, domin ƙarshen wannan watan za mu yi fara posting akan abin da ya shafi ilimin hacking. So abinda za ku yi shine ku shiga can ku yi mana subscribing a ciki. Akwai tap da muka dan bari wani dan button da za ku yi ma subscribing. So ku dai shiga ga yanan kawai sunansa a haka, za ka yi searching din duniyarmu.com.ng kamar haka. Kai tsaye za ka shiga cikin browser ka, bayan ka shiga cikin browser ka sai ka yi searching din duniyarmu.com.ng kamar yadda kuke gani kamar haka. So kana searching din shi zai kawo maka dashboard kamar yadda kuke gani haka. Mun yi posting da dama a ciki wayanda suke da amfani sosai da sosai akan ilimin cyber security, kama daga irin secret code din nan. So bari mu cancel din wannan secret code for Android. So wannan dukkan su wayannan master code ne wayanda suke yawan using a cikin Android baki da. So duk za ku ga sunan mun posto a ƙasa, ga sunan kamar yadda kuke gani a ciki. So wayannan tallolin za ku je duk ku cancel din su. So sannan kana son mu subscribing nan za ka danna mana subscribing. Kana danna subscribing za su ce kawai kai tsaye za ka yi subscribing din mu, kana danna kawai shi kenan, kana latsa kan button din. So wannan kenan, in kuka shiga wannan site din zai taimaka muku domin ku fara sanin abubuwa dama. Kai tsaye kana shigowa ka rubuta duniyarmu.com.ng, za ku ga gashi nan ga bayanan shi ne da zaka haƙi din Facebook account, about us akan bayanai akan mu. So duk ga yanan gashi nan duka bayanan komi da komi za ku samu da a cikin wannan website din baki ɗaya. So wannan tsarin yake nan. Sai another website shine website din duniyarnet.tech. Wannan website din mun kirkire shi ne don kawai tools haka da sakin update akan abin da ya shafi duk wani ci gaba da ya zo na online, musamman irin na in kana son ka san definition na abu ko kana so ka san me amfanin abu kaza baka sani ba, kai tsaye zaka zo ka koyi tambaya nan wurin, ka danna wurin dan tafin searching din nan, kana danna za ka yi mana tambayar yanda zaka koyi kaza. Misali ina son me yake ce ma menene haka, menene phishing attack, phishing. Za ka iya cewa menene phishing ma kai tsaye za ku ga nan menene cyber security, menene phishing attack. Kana shiga za su baka bayanan komai da komai, za ka iya translate din shi da Hausa da Turanci duka whatever akan yanda kake so. So kai tsaye yanzu kuma kana zuwa nan za ka ga yan categories din abubuwan kamar yadda kuke gani haka: hacking tip, programming, prevent to be hackers, pro blogger da kuma face din mu baki daya. Haka zalika shi ma za ka iya zuwa nan kai mana dan tap din, wannan tap din ka dan latsa mana shi, kana latsawa kai tsaye ka kai mana subscribing a cikin wannan shi ma website din. Muna sakin update sosai da sosai over akan shi.
sai okay, wannan ina ga su ne website ɗin namu duniyarmu.com.ng, duniyar net. So kana shiga duk a cikin wayannan za ka fahimci abubuwa da dama, kuma za ka koyi abubuwa sosai da sosai a ciki wayanda za su amfane ka. Su ma duk kun ga abubuwan duk da muka fassara musu nan, categories din da muka saita musu: hacking content, cracking tools, making money online update, any video, audio video. So duk dai ga su nan whatever abin da kake nema baki ɗaya. So Allah ya taimaka ya kuma ba mu sa'a, sai kun saurare mu a cikin ƙarshen watan Allah da zamu dawo. Sannan wannan bidiyoyin da zamu dawo yin su ne da show ID. Idan na ce haka ina nufin showing identity. So ni ba anonymous bane ba gaskiya, haka zalika ni mutum ne kamar kowa, kuma inda nake koyan ilimin cyber security, haka nake son mutane su ƙara wayar ilimin sosai da sosai. Haka zalika dalilin da ya sake nake so na wayar da mu akan abin da na dan sani a ciki, wanda kuma ban sani ba ni ma in nemi ƙarin sani akan shi. So Allah ya taimaka ya ba mu sa'a, sai idan kun ji mu a wannan website din namu na duniyarmu.com.ng. haka zalika kuma ina mai sanar da ku cewa sabon page ɗinmu ya fara shi ma, wanda ake kira da HAUSA HACKME, gashi nan. So za ku iya zuwa ku searching din shi, akwai millions of mutane wanda za mu yi abin confirming din su. So kai dan ka shiga cikin jadawalin su, dan kusan duk ba 'yan Najeriya bane ma. Yawanci 'yan Najeriya ba su cika abin nan ma ba abu muhimmanci ba sama da wa'annan mutanen. So kun dai gani baki ɗaya su ma yanda suke ta abin nan da baki ɗaya wa'innan gurin kaɗai kusan mutane akalla ina ga sun kai mutum kusan 1000 nawa zan ce, akalla nan nan kawai wa'inda suke abin nan sun kai kusan 8000. So duk kun gani ne ba su nan emi ta ja a ƙasa. So whatever dai za ku iya zuwa ku yi searching ɗin mu ta wannan website abin nan ɗin page ɗin namu, ko kuma ku yi searching ɗin HAUSA Tip, okay, HAUSA expert kai, HAUSA expert, okay. So za ka iya searching ɗin shi HAUSA expert, za ka ga ya yi showing a ƙasa wurin movie song ɗin nan kamar yadda kuke gani. So expert ɗin nan da za ka yi ƙara mata S domin ta shigo. Okay, so sorry, ashe ina cikin wannan ne, ina cikin yama ina cikin wannan ɗin mu kenan. So yanzu nan kana searching da HAUSA expert za ka same shi, HAUSA expert. Okay, so kana searching yanzu za ka same shi ga yanan kun ga kamar yadda ya showing a sama, HAUSA expert. Shi ma za ku iya yin abin da shi mana following a ciki domin namu ne shi ma kai tsaye. So mun gode da kasancewar da kuka yi da mu, Allah ya taimaka.